ina gaya ma ni da matata da ɗayana na can na baro ba su karya ba wallahi matata da ta rangamo ta ɓarya ta yi wufa haka wallahi da kaɗan ta juya min huska wallahi ita ta ni tsere ma da kaka gani nan da shigewa wallahi rashin albashin nan na matawalle Aminu Waziri wallahi shi ya girgiza mu ka san bai mana albashi ba duk da dai ba albashi muka ansa ba waɗanda muka ansa kuɗi gare su sai an ba su ai musu albashi sannan muka ansa gare su wallahi daga yau da yau da gobe in ba albashin nan ba sai na rataye kaina kuma wallahi in Allah ya so daga yau don mai suna duk yaron da na ga mai suna Aminu sai na ci uba ne wallahi gobe insha Allah zuwa gobe za a yi albashi kana ji ga wa'annan ka samu na gode kwarai don Allah don annabi ka to mu ta karaka inda matata an ba haka nan ba wallahi da nesa nan kyaro ta shiga gidan nan zai min waya da ta ƙwarya ta biyo ni wallahi da kaɗan ta juye min huska ba ga idanuna ba wallahi